uwar gida na kalan kyamara, kira aiki babban lamura ga goma student din kamara. Takalma na wane sufura samun iPhone babban nasara. Up and down kalan madara su kola mata suna ta jira. Ta gani ta ce ni kalanta ne babana ba. Kai, lafiya kake kuma samu ne gida ne? An zo neman zulu. Wace kuma su? Zulaiha mana. Zulat. Yes, Zulaiha. To me ka zo ke mata? Kira min ita. Ga Allah jibi ka jibi kayan ka kaga fa. To me zaka mata kaga? Ko singile ki baka sa? Ai sai za ka yi mu? A, ai na ganka ne wanka ka Kawai mata sai kai ba. zan yi. Da Allah mi gida dan mata mata. Wannan wulan mata ka ce ko ta wace ce? Hello? Alinu na ga ba ni ban tsoron nan sun ban ni ba an gudan dari ba gaskiya ni ban dai ba gudan dari za a ba. Yau ba. Kaga Allah ka kai mu ka. Akwai abin da kake son gaya mata. Wai an tsoro kake. A kaga dan tafi Allah, ka fudan Allah sai ka je kai wanka. Hello? Ka daina taba ni wani. Yauwa. Ko wannan dan talakawa Ada ne zango. Adina. Jibi kalaka. Gaskiya ni aikin nan kuma za ka zo aikin kana mana nan ƙarya a nan ni wajen. bai mun ba gaskiya so kamar da za dauke ni ba kai mun ba gaskiya. Kira ni tare ce mun ina yake ga haba. Ina da time ina kasan mu time ne ba ta amfani a gurin mu. Hello yawa BJB na ga maka wannan bas ni ban tsora shi ba. So gaskiya ni yanzu ina cikin wani uzurka amma da wata biyan zo tsora bas ne. Kaga kuma ina kira da ba ina so dai an jima. Oke bari a kira mai Ali a sai muka bari zo barin kira mai ta ba matsala ba kai sa ba a bari dai a kira mai wai celebrity ne kai Ana wasa ne rufin Allah. a ya hakuri malam Ni na ya sanya ta kuma ya hakuri na mata ba.